Sunana Fatima Abdullahi Abubakar. Gaskiya dai wannan abu da aka yi mana mun gode Allah saka da alkhairi. Saboda farkon da aka fara faɗa aka ce za ka fara sana'a babu ko sisi. To na zata abin ba haka bane, amma da ya faɗa ice za ka iya zuwa ka karɓo sannan ka je wani gurin ka dinga nuna za ka samu sana'a. To gaskiya na ji daɗin wannan saboda ni ma ina son in yi sana'ar amma ba ni da yadda zan yi. To gaskiya yadda yi faɗa hakan nan na ji daɗi sosai. Allah saka da alkhairi. Wannan abin da na gane a cikinsa ana ƙarfafa mana gwiwar yacce mutum zai yi sana'arsa ba tare da jin tsoron wani abu ba, da yacce zai bunƙasa ta, da yacce zai tsaftace ta. Ni ina sai da meat pie da donut, kuma ni ma yanzu ina buƙatar na bunƙasa ta in ɗora ta a duniya kowa ya gani, ko da zan samu ci gaba a ciki. Zan ƙarfafa wa na ƙasa idan na ci gaba a cikin wannan sana'a. Zan ƙarfafa wa na ƙasa da ni waɗanda suke irin wannan sana'ar gwiwa domin su ma za su samu ci gaba kamar yadda na sama. My name is Khadija Nuhu Alhassan. Ni dai ina so wannan shawarar da aka bamu, kowanne ɗan uwa a nan, shawarar da aka bamu mu ringa yin kasuwanci saboda yadda za mu samu mu riƙe kanmu, mu riƙe 'yan uwanmu, mu riƙe 'yan abokananmu da sauran ɗalibanmu. Ko ni ma idan na zama kamar yace za ka zama bulge, ni ma zan zo in ringa taimaka a makarantar sanki. Abin da zai iya cewa shi ne gaskiya wannan mutum ya karfafa mana gwiwa sosai. Sannan kuma ni ma kamar yadda nake so gaya muku cewa ina so in fara yin business amma ban da yadda zai yi. Amma da na ji ya faɗi wata magana sai na san cewa lallai zai iya yin business har in zama wata a rayuwa. Sannan kuma ina so in karfafa muku cewa kuma in kuna so ku zama wani abu a rayuwa dole sai kun karfafa wa kanku gwiwa. Kar ku yi consider da cewa wai wata za ta muku dariya ko wani abu, a'a. Dole sai kun tsaya da kafafunku, kuma kun san cewa idan mutum yana so ya zama wani a rayuwa sai ya samu kalubale da yawa, sannan kuma sai ya cire tsoro da kunya, sannan kuma ya riga tsaftace kayan sana'arsa. To wannan ne kawai dai abin da zai ce. Mun gode sosai. Sunana Sultana Muhammad Saba Bakin daga SS1B. Ni shawarar da zan baku shine tsoro shi yake hana mu dukkan wani abu da za mu cimma a rayuwarmu. Saboda in muka sa tsoro a ranmu ba za mu iya yin komai ba, ba za mu iya cimma komai a rayuwarmu ba, saboda tsoro yana cikin wani abu da yake hana dukkan wani dan adam abin da zai cimma a rayuwarsa. To yan uwana, ina baku shawara da ku daina tsoro ba wai wani abu ne. Dole a rayuwa za a samu wannan kalubalen da cewa you are not always perfect, da za a ce kai kadai ne, kai ne perfect, da za ka ce ba za a taɓa ma dariya a duniya ba. Wannan ba haka yake ba. Kuma farko dai sunana Sa'adatu Yusuf Uba. Zan karfafa muku gwiwa da wannan abu da ya faɗa mana, saboda kai idan za ka yi abu kai tunanin abin da wani zai ce ma ko zai yi ma. Don idan mutum zai rinka yi ma dariya, to kar ka damu, saboda mutum zai ci nasara a gaba. Wannan abu da yake faɗa mana mun gode, kuma insha Allah za mu amfana da shi. Sunana Hassana dan Azumi Hussein daga SS1B. Ya kamata a ce ya ku yan uwana mata, ya kamata a ce in muna abu mu ringa karfafa wa kanmu gwiwa. In mutum ya mana dariya mu nuna ba mu damu ba. In an yi mana abu mu nuna ba komai. Ya kamata a ce wannan abin da ya faɗa mana ya kamata a ce mu yi amfani da shi. Allah ya karfafa mana gwiwa baki ɗaya. Allah gode.